za mu ci gaba da bayani akan vaginal infection. A baya mun yi bayani akan hanyoyin da ake kamuwa da wannan cuta ta sanyin gaba, wato vaginal infection. Yanzu kuma za mu yi bayani akan yadda za a magance ta. To kamar yadda bayani ya gabata akan hanyoyi da ake bi a magance wannan cuta, wadda wasu daga cikin likitocinmu na wannan zaure suka mana bayani. Tabbas abin haka yake, shi wannan cuta tana buƙatar laboratory investigation. So ta wannan hanya ne za a gane wani irin ƙwayar cuta ce ta jawo infection ɗin, bacteria ne ko fungi ko parasite ne. Bayan an gano wani irin ƙwayar cuta ce ta jawo, sai kuma a gano antibiotics, maganin da zai kashe su, especially idan bacteria ne. Idan ko fungi ne, akwai magunguna antifungal da dai sauransu. Zama da wannan cuta bacteria